Salamu alaikum. Wannan shine mashahurin fim mai suna Ƙaddara. Ƙaddara fim ne wanda ko a Indiya, OTT ta Indiya ba a yi fim ba mai kyau irin wannan fim ne wanda ya tara jama'a da jarumai aka tara gasu nan kala kala. Wannan fim ne na daban kuma wannan fim ne wanda an tara jama'a cikin fim. Sunan fim Ƙaddara. Ƙaddara wani fim ne wanda yake da saƙo, akwai kisa, akwai barkwanci, akwai abubuwa kala kala wanda abubuwan nan sai kun kalla abin zai burge ku. Ina da tunanin kamfanin Sultan ne ya fassara shi. Za ku iya neman ya gurin yan downloading wato masu harkar studio, masu harkar tura fim. Za ku iya zuwa ku je ko ku je da postan ko kuma ku je da logo na wanga gashi nan poster ku je ku nuna musu ko kuma ku tafi da sunan wato Ƙaddara. Ƙaddara wannan fim ne wanda OTT ta Indiya ma wannan fim suna yi da shi kuma fim ne wanda a wannan shekarar ba a yi kamar shi ba. Fim ne wanda ya tara jarumai kuma a cikin fim akwai jama'a da yawa. A cikin fim an tara al'umma ne da yawa. Sai kun kalla za ku bayar da labari. Wannan fim mai suna Ƙaddara. Ƙaddara fim ne mai kyau wanda an tara jarumai kuma akwai saƙonni da dama a cikin shirin wannan. Ku nemi Ƙaddara. Fim ne wanda zai burge ku kuma zai ƙayatar da ku in sha Allahu. Ƙaddara fim ne na kisa, fim ne wanda ake zubar jini, fim ne wanda zai ƙayatar da mutane. Ko ɗaukan fim ya yi kyau. Wannan fim kada ku bari ya wuce ku wato Ƙaddara. Ƙaddara fim ne mai kyau. Kun san kamfanin Sultan ya iya fassara to Sultan ne ya fassara wannan fim wato Ƙaddara. Ƙaddara kuma kun san Sultan ba wasa indai gurin fassara ne. To ku neme shi a gurin yan downloading wato masu studio wanda suke harkar tura fim. Ku ce a tura muku Ƙaddara. Ku ci gaba da bibiyan mu wato kuma kada a manta a yi mana subscribe kuma a yi sharing a tura ma wasu su ma su ƙaru da wannan fim Ƙaddara. Fim ne wanda ya kamata mutane su kalla. Fim ne wanda yake da kyau, wanda zai nishaɗantar da kai. Fim ne wanda zai burge ka. Ƙaddara. Kada a manta sunan fim Ƙaddara. Ƙaddara.